Shin kana da second class offer a digirinka na farko kuma kana neman scholarship na yin masters a ƙasashen Turai? A wannan bidiyon zan yi bayani akan wasu scholarships waɗanda ake dab da buɗewa na masters a ƙasashen Turai. Na farko dai a list ɗin, duk da cewa suna da yawa ban isa in ƙarar da su ba. Na farko akwai Commonwealth Masters Scholarship. Yana nan tafe, za a buɗe shi a cikin 'yan watannin nan masu zuwa. Akwai kuma Mastercard Foundation Scholars Program at the University of Edinburgh. Shi ma za a buɗe shi nan ba da jimawa ba. Mabiyinsa shine Mastercard Foundation Scholars Program at the University of Oxford. Mastercard Foundation Scholars Program at the University of Cambridge. Akwai kuma Commonwealth Shared Scholarship. Ba ɗaya bane da abin da na faɗa a baya. Duka suna ba da daman zuwa yin masters ne a UK, amma kuma akwai bambanci, duk da cewa duka hukuma ɗaya ne take bayarwa, amma kuma sun bambanta, kuma kowanne da yadda ake bi a same shi. Akwai kuma hamshakin scholarship ɗin nan, hamshakin scholarship mai bayarwa da yawa, uwa ma ba da mama. Erasmus Mundus Scholarship, suna ba da scholarships da dama wa mutane a Nigeria, don haka su ma a mai da hankali wajen neman scholarship na masters, kuma shi ma fully funded ne. Allah ya ba da sa'a.